wannan tambaya mai A and B. A ta ina ka samu, B ta ina ka kashe. Amsoshin guda hudu ne. Ka samu ta halal, ka kashe ta halal. Wannan kadai shine zai tsira. Wanda ya samu ta halal ya kashe ta haram, ya samu halal ya kashe haram, wannan yayi hasara ba karami ba, ba karama ba, dan bai ji maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kai ko maganar Shata mai waka ma bai ji ba. Dan Shata mai waka ma waka yake fa yana samun kuɗi. Yace ko ni Alhaji sarkin waka in nayi waka mai daɗi na samu kuɗi mai kauri na tara har sun taru, ta ya zaka kashe? Yace ba ashararu ba sakarci sai na kashe su ta hanya mai kyau. To kai ya zaka yi halal kuma ka kashe ta mummunar hanya? Na gaba wanda ya samu ta mummunar hanya ya kashe ya ta kyakkyawar hanya, wannan ya samu dukiyar haramun ko ya kashe ta me ta halal. To wannan al-imam al-Ghazali cikin Ihya Ulumuddin yake cewa wannan misalinsa shine misalin wanda yake wanke kayansa da bawali, kamar wanda ya samu fitsari ne cikin bucket sai ya sa kayansa na sallah ya wanke ya shanya suka bushe ya taho masallaci. Da Allah ya sunansa wannan. To wannan shine misalin wanda yake sadaka ko yake aikin alkhairi da dukiyar haramu. Na ƙarshe kwa dama faran banza ne zai kare a me? Garin banza ne zai kare a farau ɗin banza. Wanda ya sara ta haram ya kashe ta haram, to wannan wafaka shan baka abinda muka faɗa da daidai